Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ɗan acaɓa kashi na tara. Da dai zaka biyo ni da yafi, amma ni nan ba wajen shawara bane. Wani zai iya jin mu cewar Umar yana ɗan kallon gefe da gefensa. Lawan ya washe baki ya ce ai babu ma wata matsala, na riga da na amince tuntuni. Kawai ƙarin bayani ne nake so da kuma yaƙini, sai dai ganin ka ya share min tantama. Kamar yadda ka faɗa, da zarar na ganka zan ga abin kamar almara. Umar ya murmusa kafin ya jawo hannun Lawan ya jimke cikin nasa tamkar fitar mashi. Haka Lawan ya ji an cake sa tare da jin wani abu zut. Jikinsa ya yi sanyi. A nan take bugun zuciyarsa ya sauya. Bugu yake kafin ya ɗan limshe ido ya buɗe ba tare da ya ce komai ba. Umar ya juya ya koma cikin motar. Kallon Lawan yake ta bakin gilashin motar shi kafin yayi mataki. Bashir na zuwa gidan Hajiya ya tarar da babu kowa a bakin gate. Hakan yasa ya shiga da kansa. Tun kafin ya ida kaiwa ɗakin yake jin kukan mami tana mai neman taimako. Da gudu ya shiga sai ya ji ihun nata can saman bene. Babu wani tsoro ko dar ya haye sama. Ɗaki guda ne tal a saman. Hakan yasa ya shiga inda yake jin kukan na fita. Jin an buɗe kofar bai sa mami juyowa ba, sai ci gaba da tai da girgiza Shira wacce ke kwance babu numfashi, gashi kanta ya bazu ko ina. Rabi ya rufe mata fuska, rabi kuma kan filo. Santala-santalance cinyoyinta duk a waje. Damammiyar rigar da ta yi sama, hakan ya baiwa tudun marar ta bayyana wanda ke dauke da ɗan ɗaiɗaikun tausassun gashi. Ga wani zanen bakin layi wanda ya raba marar gida biyu. Rabin cibiyarta ramin cibiyarta ya limtse can ciki, daga ɗan sama cikinta a lafe yake. Bugun zuciyar Bashir ne ya karu kamar za ta fito. Murya na ɗan rawa ya ce Hajiya. Mami ta juyo da sauri kafin ta nufosa. Ta ce don Allah ka taimaka min ka ɗaukar min ita mu je asibiti. Tana gama faɗa ta nufi waje da gudu. Bashir kuwa ƙarasawa ya bakin bed ɗin. Daidai cinyoyinta ya kurɗa hannayensa na hagun, yayin da na damar ya zira shi ta wajen wuyanta. Zoben hannunsa ya yi fatse kamar an zuba ruwa a wayar lantarki. Babbar jijiyar wuyarta ta halba da karfin tsiya, yayin da jinin jikinta ya ɗauki zafi tare da fara gudana a gangar jikinta. A firgice ta yunkura tare da rirriƙe Bashir wanda ke kokarin cire ta. Yanda ta yi masa ba tare da yayi zato ba, shi ya haifar musu da faduwa kasa. Ya rintsa idansa jin bayansa da kansa ya bugu ga lallausan kafet. Nauyin ta gami da taushin kirjinta suka addabi ruhinsa. Shira ta yunkura za ta tashi, ganinta gashinta ya rufe fuskar Bashir, yayin da tafin hannunta ke kan kirjinsa. Yanda ta danne sa ya sa shi saurin kai hannunsa kan kogunta. Ta saki kara wacce ta karaɗe dukkan gidan. Wani irin azababban zafi ta ji ya ratsa kashin bayanta sanadiyar taɓa ta da zobban hannunsa yayi. Hankali tashi Bashir yayi saurin birkitota ita kasa, shi a sama, yayi saurin birkitota kasa, shi a samanta. Da ƙyar yayi karfin halin tashi ya koma gefe, yana kallon yadda take sauke numfashi. Idan ta sai zubar da hawaye suke, yayin da kirjinta ke dagawa da sauri. Mami wacce ta ji karar Shira ta shigo a sukwane. Tris tai ganin tana numfashi, ta kalli Bashir wanda duk jikinsa ya mutu murus, ga kasala ga wani irin abu da yake ji yana masa yawo a gangar jiki. Mami ta karaso tana taba fuskar Shira, a hankali ta bude idanta kafin ta rabe su kan kafin ta zube su akan mahaifiyarta. Mami ta ce alhamdulillah, Shira na ta warke, ya jikinki, me kike ji yanzu? Bashir kuwa sunan Shira kawai yake juyawa kafin ya tashi ya fita falo, saboda ganin katuwar budurwa a haka dole ya sa sha'awarsa ta motsa. Shira ta kalli Mami kafin ta bude baki da kyar ta ce ruwa nake so masu sanyi sosai. Mami ta mike ta dauko mata, tun tana bata a kofi har ta kai ta bata jog din gaba ɗaya ta shanye tas. Mami cike da mamaki take kallon Shira, yayin da kuma tunaninta ya tafi ga abin almarar da ya faru yanzu na samun saukin Shira lokaci guda. Allah sarki, wannan kenan. Zamu koma baya domin mu ji asalin labarin. Masarautar Agadas. Zagayayyen ɗaki suke suna dariya. Macen na bin ɗa namijin da gudu, a dole sai ta kamo shi, shi kuma sam ya ki tsayawa. Ta yi tsaye waje guda tana mai cewa ya Adamsi, ni dai na gaji sam, ba zan iya ba. Yo, wannan gudu ina dalili, kamar masu tseren doki. Ya rike kugu yana kallon kanwar tasa wacce duk duniya babu abin da yake so sama da ita, kafin ya ce amman dai an yi raguwa, ni da nake son ki zama madam ɗin gudu in kin gama karatu. Mai Hawwas ta kalli yayan nata, ta saki marmashi ta ce ai tarhana ni,
ai Tarhani ya ce ba zan yi aiki ba saboda kar a kalle mishi ni, ka san sa akwai kishi. Ambatan sunan Tarhana ne wanda a haka take kiran sunan saurayinta wanda aka musu baiko, shi ya haifar ma da Adam durƙushe dakushewar fuska ta yi baki, dama can shi baki ne sai bakin nan ya sake fitowa ƙarara. Hauwa ta sinne kai tana jin babu daɗi kafin ta ce kai hakuri, sai ta juya da gudu tana kuka. Sarki wanda ya kasance mahaifinsu ya ƙaraso yana mai cewa Adamsi, kaga yadda ka saka yar uwarka kuka ko? Duk yadda take farin ciki sai ka san yadda ka ruguza sa. Adams ya nufo mahaifinsa ya ce ba haka bane abba, kawai wanda kuka baiwa ragamar rayuwarta ne bai dace da zama mijinta ba. Dan sarkin matsafa ne, yanzu ina wata nagarta anan. Fuskar sarki ta sauya, ya nuna Adams da hannu ya ce ka shiga hankalinka, kar na ji, kar kuma na ƙara ji kafirta wani lafazi akan auren nan don babu fashi sai an yi. Adams wanda ransa ke ɓace ya ce ai kuwa sai in a bayan raina. Sarki Boka wanda shigowarsa kenan ya ce da ranka kuwa za a yi shi a yau din nan ba sai gobe ba. Duk suka juyo suna kallon shi. Boka ya turnike fuska ya kalli sarki ya ce ko ba za a yi ba mai martaba. Sarki ya haɗe wasu yahu ya ce me zai hana kuwa, sai dai don Allah a bar sannan da wata biyun kamar yadda aka tsara. Boka ya kalli Adams wanda ya yi suman tsaye ganin yadda mahaifinsa ko kuma in ce sarkin garin yana tsoron bafadansa wanda ya kasance babban boka. Al-Gaddab, kana ganin wannan dan iskan yaro zai bata mana shiri ko? Wai har yanzu bai san aurenka da Hauwa? Boka ke faɗa yana kallon tilan ɗansa wanda ke cin abinci hankali kwance, ko kaɗan bai wani damu ba. Ko baka ji bane? Boka ya tambaya ɗansa da ya ɗago manyan idanuwansa ya ce na ji mana, ko kuma na ce na riga da na sani. Ya aka yi ka sani? Wa ya gaya ma? Malamina ne ya gaya min. Adams bai san aurenmu kuma dab yake da cin nasara, amma ni kuma zan nuna masa ɗan iskan gaske ne, cewar Al-Gaddab yana mai tura kwanon abinci gefe. Boka ya ce yanzu duk aikin da nake yi ma bai isa ba sai ka je gun wani bokan? Al-Gabid ya ce dan Allah ka mayar da maganar nan saboda ba za ta yi tasiri ba. So kake na zauna da boka guda? To ka sani malamai na sun fi 10 kuma nan gaba ma zan sake neman wasu. Yana gama faɗa ya fice ya bar mahaifinsa sake da baki. Agogon hannunsa ya duba yana mai sake fitowa cikin lambun. Har zai koma ya tsinkayo Hauwa tana tafe tana waiwaye har ta iso gunsa. Wani tsalle ta yi ta faɗa kirjin Al-Gabid tana mai sumbatar bakinsa, da sauri ya zagayo kogunta yana mai cibal harshenta. Tsotsar alawa ya fara yi mata yana zuƙo yawunta ya sake ta, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tana mai cewa nayi kewarka sosai, mu shiga daga ciki. Babu musu suka shige. Kan wani ɗan ƙaramin gado Al-Gabid ya kwanta bayan ya cire kayan jikinsa. Hauwa ma fatali ta yi da nata kafin ta haura bisansa. Fatar jikinsu ta haɗu waje guda, da sauri ya kankame ta yana matsa mazaunanta. Breast ɗinta ta ɗora daidai tsinin nipples ɗinsa kafin ta fara sumbatarsa. Wani irin mugun sha'awa take ji fiye da na kullum. Da sauri ta sauka daga gare shi tana limshe ido. Al-Gabid ya matse ta ta kwanta daidai haɓarta ya lasa kafin ya fara tafiya da halshensa a duka sassan jikinta yana zuwa daidai mararta, ya danne kasan da haɓarsa ta saki da harshensa ta saki ƙara. Shi kuwa dariya yayi kafin ya dire bakinsa cikin gabanta. Da sauri ta saki nishi tana kuma sake danna kansa wanda ke faman sunsunarta haɗi da tsotsarta. Tamkar wani mai zuƙo zuma a cikin kwalba haka Al-Gabid yake zuƙar Hauwa wacce tuni ta tafi duniyar bakwai. Ya janye bakinsa tare da maye gurbinsa da ɗan yatsansa manuniya. Karan farko kenan da yake son saka mata yatsa. Hauwa ta ja wani yaji gami da fidda sautin wash. Al-Gabid ya ɗan kalle ta, murya na ɗan rawa ya ce buɗe kafafuwan mana, zaki ji daɗi sosai fa. Ta ɗan ware kafafuwanta, shi kuma ya ƙara nutsa yasan ciki. Ta sauke ajiyar zuciya yayin da Al-Gabid ya ci gaba da wasa da farjinta sosai. Take enjoying har wani huci take tana motsa jiki haɗi da turo masa kasanta. A ɗan fakaice ya gyara zamansa kafin ya fara goga mata diks ɗinsa a gabanta. Wani irin azababban daɗi mai gami da daɗin lugudan ƙauna ya ratsa dukkan jikinta, ya shiga bargonta. Yadda yake ɗan buga kan diks ɗin bisa ɗan dibinanta shi yafi komai ƙayatar mata da wutar sha'awar da take ji fiye da kullum in suna wannan yanayin. Al-Gabid ya canza salon tafiyar yana mai nufar kofar budurcinta. Bata yi zato ko tsammani ba sai ji ta yi luts ya cika mata
ya caka mata mabarmi bakinta bai yi wani jinkirin kwala ƙara ba. Shi kuwa Algabit cikin bayar da umarni ya ce ki koma ki kwanta. Lufawa tana matsar ido, shi kuma ya ci gaba da kokarin tusa kan disk ɗinsa da har yanzu yake shiga duka. Jawo ta ya kawo ta bakin gadon kafin ya ware kafafuwanta da mugun karfi ya shige ta, wanda ya baiwa tantanin budurjinta damar yagewa sai jini. A haka ya yi ta sukuwa a kanta har sai da ya samu nutsuwa ya koma gefe ya kwanta yana mai yin murmushin nasara. Kukan Hauwa da ya yawaita ne ya sa ya jawo ta jikinsa ya fara sunsunata. Allah ya sani wani irin azababban ciwon santa yake, duk duniyar nan bai da masoyiya tamkarta. Domin gobanmu na yi wannan saboda naga alama in ba budurcinki na karɓe ba har abada Adamsi ba zai bar ki aure ni ba. Ban san fara zubda jini a kansa, sannan ba dan naga kina son sa ba da tuni na sa an shafe labarinsa daga doron kasa. Hawa ta goge hawayen fuskar ta sai dai a banza, domin wasu sai sake ambaliya suke. Algabit ya ɗora bakinsa kan makwaryan hawayen yana shanyewa. Zuwa can ya tashi ya ɗauko wasu tafasassun ruwa da ya tanada tuntuni cikin wani katon baho ya zube su, ya yi Hauwa wanka ya mayar mata da kayan jikinta. Da jan kafafu ta nufi gidansu wanda dogarai ke zube ta ko ta ina. Yanda take dinkishi ya saka jakadiya Juma saurin tafiya gunta. Hannunta rike tace lafiya dai uwar daki na. Amin, hannunta ta rike tace lafiya dai uwar daki na. Me yasa muka bar taki? Hauwa ta goge kwallar da ta zubo mata kafin ta sunna kai. Zuciyar Juma ta buga ras saboda tuna mabarkinta na jiya. Algabit yayi rafin din Hauwa. Murya na dan rawa tace kar dai a ce Algabit ne. Hauwa na kuka ta jinjina kai domin san ba za ta iya boye ma Juma ba tunda ita ce mai kula da ita. Ta ja hannunta zuwa ɗakinta. Allah ya yi musu sa'a babu wanda ya gansu. Ta tallabo dukkanin hannuwan Hauwa kafin ta ce ga yamin ta yaya. Ina nufin ta yaya aka yi kika yarda har ya raba ki da abu mafi muhimmanci. Hauwa ta goge ido kafin ta shiga bata labarin komai. Bata rage komai ba har hujjar da yasa Algabit yayi rafin dinta. Juma ta dafa kai tana jin wani irin takaici kafin ta shiga toilet ta hada ruwa masu dumi da kanta ta shiga gasa Hauwa wacce ke ta faman ihu. Ai dole ki daure tunda har kika iya barin namiji ya shige ki. Dama jiya nayi mafarkin Algabit ya cutar da ke, amma rabin laifin duk naki ne. Ta yaya zaki biye wa namiji har ku kai da yin zina? Da farko ce min kika yi ai kawai romance ne kuke. Juma ke fada kamar cikin sigar nasiha, tana fada cikin sigar nasiha, amma kalamanta sun isa su tabbatar maka da tana cikin ɗacin rai. Laminu wanda ke laɓe yana sauraron su yayi saurin komawa can. Jarden dama fura ce ya zo karɓa. Wani irin tukuki zuciyarsa ke yi, ji yake kamar a datse zuciyar kowa ma ya huta. Ta yaya ma zai iya jurar wannan maɗacin? Hawwas ɗin safa ce wani ya kusance ta. Bai san lokacin da hawaye suka fara yi masa zuba ba. Adams ya dafa kafadarsa ya ce, yaya na kuma abokina, lafiya kake zaune kai ɗaya nan? Laminu ya juyo ya kalle sa da sauri. Adams ya waro ido ya ce, kuka? Wai kuka ne kake yi? Me ya same ka? Laminu ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Hawa ce, wai Algabit. Sai kuma ya yi shiru gudun kar Adams ya je ya dake ta. Sai sunna kai ya ce, ina son ta ne ta ranar da na san ba sarki bane mahaifina, kawai adoptin ɗina ne yayi. Adams, ina yawan yi wa Hawa hirar soyayya, amma sai ta nuna min bata gane nufina ba. Ashe wancan banzan take so, wanda gara bunsuru da shi. Yanayin fuskar Adam ya canza kafin ya ce, na fi kowa bakin cikin wannan al'amari, amma karka damu, insha Allah zan yi iya iyawata sai ka aure ta, saboda ni sam a rayuwata duk abin da ya shafi shirka na tsane sa, balle kuma jinin mushriki. Laminu ya rungume Adam ya ce, in na aure Hauwa na cika burina. Daga can bayan su suka ji muryar Algabit na cewa har abada hakan ba zai faru ba muddin Algabit na raye. Ha ha ha. Adams ya cakuɓe wuyan Algabit ya shaƙe sa kwarai har ya fara tari. Laminu ya shiga bambare sai yana mai basa hakuri. Shi kuwa Algabit tsabar iya shege irin nasa har wata dariyar mugunta yake yi. Banza dan akuya, tir da kai, har abada Hauwa ba za ta aure ka ba, cewar Adams yana mai tofa masa yawo a fuska. Algabit ya gumtsa dariyarsa sannan ya goge yawon cike da izza ya ce, ai tuni Hauwa ta zama tawa, tunda har na ga makwancinta ta zama ni na zama ita.
mun mori rayuwar soyayya, ta sadaukar da budurcin ta gare ni, ha ha ha. Wani uban naushi Adams ya kai masa a baki, anan take jini ya fara zuba kafin ya hau naushin sa da dukkanin karfin sa. Da kyar dogarai suka karbi algabit daga hannun Adams. Nan ya nuna masa, sai ka san ni kada ka. Cikin gida Adams ya shiga, yanda yake daga murya yana kwala kiran Hauwa, shi yafi komai daga hankalin al'umma. Adams shine dan sarki na farko, tsakaninsa da Laminu babu wani tsarar shekaru, amma dan ruko ne. Shekara wajen 5 Adams ya bawa Hauwa, shi ya zabi sunan a cewarsa yana so su zama tamkar yan biyu. Adams yayi karatun boko sosai, hakan ya sa na addini yayi masa rauni, sai dai duk da haka yana bin sunna tare da kauce abin da ya saba ma shari'a. Adams bai da tsoro ko kadan, shi a rayuwarsa Allah bai halicce sa ba ma da shi. Hata mai martaba yana tsoron ran Adams ya ɓaci saboda bai iya fushi ba. Hauwa ta fito tana kuka, bayan Juma ta laɓe tana leken yayanta. A harziki yace, ba za ki zo ba kenan, sai na isko ki can. Tana dingishi ta fara takawa gunsa, tafiyar ta kuma ya tabbatar masa da lalle sun zama ɗaya ita da Algabit. Wani irin mari ya kife ta da shi wanda ya sa ta ganin taurari ta ko ina. Ya damƙo makogwaranta ya ce, faɗa min me kuka aikata ke da wancan bunsurin, da gaske kin ba su kyautar budurcin ki? Idan Hauwa tuni sun kafe dan ba karamar shaka yayi mata ba, sannan kuma ga tsoron sa da take, hakan ya haifar mata da suma nan take. Asibitin da Adams ke aiki aka kai ta, hankalin sarki duk a tashi. Ita kuwa Umma, wacce ta kasance mahaifiyarsu, daman ba kaunar tashin hankali take ba, tuni ita ma an ba ta gado. Tamkar karamin yaro haka Adams ya fara kuka saboda tabbatar masa da lalle Hauwa ba ta dauke da budurcinta. Ya tashi daga inda yake ya nufi pharmacy inda ake ajiyar magani. Wata allura ya hada yayi mata, duk da hana sa da sauran likitoci ke yi. Wannan shine babban kuskuren da Adams ya aikata a rayuwarsa. Duk da an samu nasarar Hauwa ta dawo hayyacinta, sai dai kusan a banza ne saboda jini ya balle mata sakamakon allurar zubar da ciki da Adams ya yi mata. Ɗaya daga cikin dokta ya fara yi wa sarki bayani, sai da na ce kar Adam ya yi mata allurar nan, amma ya yi. Yanzu gashi jini sai zuba yake. Ko da an ci nasarar tsayar da shi, ba lallai ne mahaifarta ta kuma iya ɗaukar ciki ba, saboda raunin da aka yi. Bai samu damar idasa maganar ba sakamakon kukan kurar da Algabit ya shaƙe sa. Da kyar aka karbi dokto wanda ya shiga ima Algabit kallon mahaukaci. An samu nasarar tsayar da jinin, tuni ta samu bacci. Dogarai ne ta ko ta ina, sai Juma wacce ke zaune a ɗakin da Hauwa ke kwance. Karfe 9 na dare Algabit ya yi wa asibitin dirar mikiya da taimakon asirinsa ya yi ma duk masu tsaron Hauwa rufa ido, sai dai sam sihirinsa bai yi tasiri ga Juma ba. Ina zaka kai ta Algabit? Ya tsinkayo muryarta a kokarin da yake na fita da Hauwa. Ki biyo ni, yake uwar ɗakin mu. Ke na san kin san yadda dafin so yake, tunda har kika fada soyayyar sarki, gashi kuma alamu sun nuna kina dauke da cikin sa. Jin wannan batu na Algabit ya tabbatar ma da Juma lalle duk yanda take tunanin Algabit to ya wuce can. Ba ta da wani zabi, hakan yasa ta bi bayan shi. Ko ba komai tana son Hauwa sosai. Cikin wata yar karamar mota suka shiga. Algabit ya bata wuta. Hanyar fita gari ya dauka, basu yada zango a ko ina ba sai garin da magaram, tushen sihiri da duk wani surkulle na kasar Nijar. Wata asibitin kuɗi suka wuce, aka kuwa karɓe su. Juma in ta yi jawabin karya na cewa Hauwa da Algabit mata da miji ne, auren gida aka yi musu, shine Hauwa ta je aka yi mata allurar zubar da ciki. A can Agadas kuwa